Sajan Bala. Yes, sir. Tsayar da motar nan. Yes, sir. La. Kai, wannan daga ganin su sato wannan ragon su kai. Kai, dakata na. A ina kuka ɗauko ragon nan? Ah, mu fa ba ɗauko ragon nan muka yi ba, so shi muka yi a kasuwa. Will you keep quiet? Ina takardunsa. Ga su. Ina lasisin ragon yake? Gashi. Will you keep quiet? Daga kuma takardar saka hannu sarkin kasuwa. Ga na mataimakinsa da na dillalin ragon. Kai, aradun Allah wannan fa babu mafuta. Amma idan sun san wuta ai ba su san wuta ba. Kai, mene sana'arka? Kai, Alhaji da kai nake. No. Fashe. Sajan Bala, Yes, sir. Exhibit 1. Kai kuma fa menene sana'arka? Dauke. Exhibit 2. Subhanallah sannu. Kana kafra. Wayi. Yayi mana kashi a road block. Sajan Bala, Yes, sir. Exhibit 3. Jefa musu a bayan mota. Oga, mutanen nan ba sakkwatawa ne. Na hakan ba su kama da barayi ba. Ba a gaya wa ɗan yau. To ba ka nuna min aiki ne? Sorry, sir. Jefa musu a bayan mota. Wa'annan gaggagaggan 'yan ta'adda ne, gaggagaggan ɓarayi ne. A gaggauta sa su a cikin sel, mu ga uban da ya tsaya musu a garin nan. La. Barayi? Mu ba barayi mu. Wagga bawa. Muna tahiya bisa hanya. Ya shami ne sana'am. To ni kuma ƙauyen ni ne sarkin fuskare. Na ce masa sana'a sare-sare. Shi kuma wannan dan uwa nawa dan dako ne. Yake tambayarsa sana'a. Yace dauke. Mu ba barayi bane. Wannan rago kuwa da kake gani a kasuwa muka so shi. Ina kai dai amana rai. Mu ba barayi bane. Yanzu dai Alhaji ayi hakuri. An dan samu matsala ne. Amma insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Sajan Bala. Yes, sir. A saka janguda cikin gadirun. Waye, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayi mun rai.